Ya kasuwa in ji kun yi shiru ban karɓo ba. Ya kasuwa. Salamu alaikum. Aminu alaikum salam wa rahmatullah. Barka dai. Yawa barka dai, na gajiya kana. Alhamdulillah. Akwai wannan lemon mai sanyi. Akwai lemo mai sanyi. Akwai mara sanyi. Akwai mara sanyi. Wannan wanne ne? Wannan shine lakasera. Lakasera. Shi kuma wannan fa? Wannan Sprite ne. A wannan ai ruwa ne. Ina wannan Sprite ne, sai ka sha zaka gani. To ai ni a bai. Suka busa. Malam wannan ai ruwa ne. Coca-Cola ne suke yin sa. Coca-Cola. Wannan Coca-Cola ne. Wannan fa? Wannan shine Pop-Cola, Chapman kenan. Pop-Cola. Shine Chapman din nan da ake faɗa? Na Pop-Cola ba? Na Pop-Cola. Kwarai da gaske. Chapman. Wannan wanne ne? Wannan shine Siwe, Peach. Peach. Leman yan mata kenan. Okay, banda mu? Na yan mata ne. Malam kowa na iya sha kawai. Amma ba wai dole a sai mata ba ko? Su suka fi siya dan mata yanzu misali yan mata duk sun fi son wannan? Kwarai da gaske. Barin sha na yan matan, ka san da yake ni na mata ne. Amma misali shi wannan mutane sun fi son sa? Ana son su sosai kuwa. Sosai? Sosai kwarai da gaske. To ya suke da Pop-Cola? Pop-Cola ya fi shi kasuwa saboda wannan yana da 'yan tsada. Wannan yana tsada? Kwarai da gaske. Ai kuma barin sha Pop-Cola din. Ina Pop-Cola din? Ga Pop-Cola. Wannan ne Pop-Cola? Okay, shine Chapman ko? Chapman Pop-Cola ba. Wannan shi ma an kasha sai Chapman. Gaskiya Chapman Pop-Cola ya daɗi. Ai yau ana rana sosai. Yau akwai rana. Gashi kuma to misalin ana sanyi. Ya wannan kayan naku yana tafiya kuwa? In ana sanyi kaya gaskiya ba sa tafiya. Ba saboda yanayin jikin mutane baya karɓar ruwa sosai. Sai likitoci ma lokacin su ta yi mutane magana cewa a sha ruwa a sha ruwa a sha ruwa saboda yanayin sanyi. Saboda yanayin sanyi. To bana idan ana zafi kaman kai kadai wannan zaka iya shanye katan biyu a rana. Katan biyu? Mana. Wannan katan biyu? To ba za ka shanye ba? Baka ji amma katan biyu da kake magana sai ka ce wata wani duro. Ha ba. Gaba ɗaya nawa ya kama? Yanzu kuɗinka abin da ya kama 700. Samu account number ɗinka. Account number? Ai tun jiya wuce ta nan. Tun jiya wuce yau bai biyo ta nan ba. Ya ane account number na banki wanda zan tura ma kuɗinka nake nufi. Mu ina mu bai da wannan tsarin ba. Ba mai da wannan tsarin ba. Ba ka da account number? Ba mu da shi. Da Allah magana ta Allah da nau bayan Allah ya za ka zo kana kasuwanci amma baka hada alaka da banki ba. Gaskiya bai dace ba. Gaskiya shi ya gaya ma hujjarsa. Hujja da ya gaya min wannan tawafi magana ta Allah da annabi ni ma'aikaci ne ba kowa ne yake yawo da wani kuɗi a hannu yanzu. Ba yawo da kuɗi. Saboda haka yanzu abin da yake aljihuna naira 90 ne. Yayi hakuri ga naira 90 yanda Allah ya da ni in cika samun naira kuɗinsa naira 600 da naira 10. In na mutu kuma sai ya hakuri. To shi ne magana kuma kana da account number ka bani tura ma kuɗi. Ni ba da account number shi. Kana da account number? Ba shi lamba account. To naji zan tura maka zai bani account number amma da sharadi ka ci mutunci na zan baka naira 400 300 na ci nanai saboda cin mutunci na da kai. Bai yi fushi in ka biyo asali bai karu ba.